Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina yi wa kowa da kowa barka da yamma, da fatan mun wuni lafiya. Yawwa, wannan sabuwar tasha ce muka ƙirƙire ta mai suna Arewa komai da ruwanka, wacce za ta na kawo muku sabbin fina-finai da waƙoƙi da kuma faɗakarwa daga manyan malamai, da kuma ba da magunguna kyauta ba tare da naira ɗaya ka ba. Za a dinga ba da magunguna kamar magungunan mata da na maza, da kuma komai da komai dai, da addu'o'i daga bakin manya-manyan shehunai, da mu kanmu muna da addu'o'in da Allah ya hore mana. Za mu dinga taimakawa mutane kamar ɓangaren jifa, da ɓangaren aljanu, da ɓangaren samun waraka a wajen Ubangiji, da kuma samun kasuwa a kowace sana'a da za ka yi. In Allah ya sa yadda, za mu dinga kawo muku manya-manyan labarai masu kyau. Duk abin da ya faru in dai muna da shi sahihin labarai za mu dinga kawo muku. Ba za mu dinga kawo muku labaran da ya yi ba alfarma annabi. Yawwa, wannan tasha sunanta komai da ruwanka, Arewa komai da ruwanka. To muna so da Allah da annabi ku yi mana subscribe don mu samu ƙwarin gwiwa mu dinga turo muku labarai masu kyau, tatattu sahihai. Yawwa, na gode. Arewa komai da ruwanka. Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa.